Abubuwa 5 da maza ke mugun jin tsoro yayin jima'i. In dai kai namiji ne to tabbas kai ma har da kai a jin tsoron abubuwan nan yayin saduwa. An san mazaje ne wajen dauriya, juriya da rashin tsoro. Amma abin mamakin shine da zarar an zo wajen jima'i juyewa suke su koma zallar mata. Domin duk sifofin mata na ragon lalaci da zallar tsoro ce take kama su nan take. Idan kuma na gaya ma cewa abu ɗaya ne kacal ke jawo dukkan tsoron nan maybe kai mamaki. Amma kuma da gaske abu ɗaya ne ke jawo dukkaninsu. Shine san nuna isa ta maza a wajen jima'i. Maza ba sa son faduwa ko nuna gazawa a wajen saduwa da mata. A koda yaushe a kowanne lokaci wala a jima'in farko ko wani ɗari da wani abin. A duk sanda aka zo saduwa maza kan so su ga sun nuna wa mata cewa su fa mazajen ne. Wannan san nuna isar ne ke sa duk yayin da maza za su yi jima'i kamuwa da tsoron abubuwa 5 din nan. Domin duk yayin da kake son nuna isarka akan wani abu to a sannan ne kuma tsoron faruwar gazawa ko faduwa akan hakan take baibaye mutum. Kenan in dai kai namiji ne ƙarya ne kace baka jin tsoron abubuwan nan. Ku biyo mu bara mu fara lissafo su. Na 5, tsoron rashin kawowarta. Dole maza mu ji tsoron ko za mu iya sa matan mu su kawo yayin jima'i. Domin bincike ya nuna mata suna ɗaukar akalla minti 13 ana ainihin saduwa kafin su iya kawowa. Yayin da maza kuma akallar su minti 3 ne kacal. Daga wannan binciken ina so ka faɗa min ta yaya ne maza za su iya sa matan su kawowa duba da tazarar mintunan nan. Wannan shine babban dalilin da yasa duk yayin jima'i maza ke tsoron ko za su iya sa matan su kawowa kuwa. Domin su maza sau da yawa ba sa iya ɗaukar lokacin da mata ke bukata don kawowa. Illar da tsoron ne yake mana shine yana sawa mu nuna gazawar mutum a farko wanda hakan ba zai ba mu ƙwarin gwiwar yin ƙoƙarin ganin mun sa sun kawo din ba. Yadda za mu shawo kan tsoron nan shine sanin cewa akwai hanyoyi sama da 50 da za su iya sa mata kawowa cikin kankanin lokaci yayin jima'i, wanda a bidiyoyin mu na gaba za mu kawo su. Ku dakace mu. Na 4, tsoron saurin kawowa. Idan da akwai abin da ya fi ciwo maza tuwa ƙwarya wahala to saurin kawowa ne. Allah ya yi mu da rauni da rashin tabbas ta wannan bangaren. Domin wasu lokutan mukan yi dogon zango mai gamsarwa yayin da wasu lokutan muke saurin kawowa da zamu gaza fahimtar ta yaya ma hakan ya faru. Hakan ne dukkan maza yayin jima'i ke tsoron saurin kawowa domin ba shi da tabbas. Ko da mun hada da shan magunguna wasu lokutan still yakan bayar da mu. Illar da tsoron ne yake mana shine yana sa mu saurin kawowar fiye da tunanin mu. Domin duk abin da zaka dinga yawan tunani ko tsoron faruwarsa sau da dama ya fi saurin faruwa kan a ce baka yi din. Yadda za mu shawo kan tsoron nan shine cire tunaninmu daga saurin kawowa da mayar da shi kan cewa muna yin jima'i ne don mu samu gamsuwa mu kuma gamsar da matanmu. Hakan zai taimaka sosai. Kamar yadda za mu so ka taimaka ka mana like din bidiyon nan kadai. Mun gode mun san za ka yi. Na 3, tsoron rashin karfin gaba. Abubuwa idan ka taba zuwa yin jima'i gaban ka ya tashi ko kana cikin yin jima'i gaban ka ya koma ya kwanta, zaka san abin da nake nufi anan. Sannan in dai hakan ya taɓa faruwa da kai ko yana yawan faruwa, to tabbas duk yayin jima'i kana yin sa ne cikin tsoron ko hakan za ta faru. Illar da tsoron da yake mana shine yana sawa muna jima'i cikin fargaba wanda hakan ba zai bari mu ji daɗin jima'in yadda ya kamata ba. Yadda za mu shawo kan tsoron nan shine yin kokarin ƙara ƙarfin azzakarinmu da kuma cire tunaninmu akan hakan zai faru. Na 2, tsoron raina girman azzakari. Tunanin maza da yawa na cewa azzakarin sa yayi kankanta kan sa tsoron cewa anya ko mata ba za su rena girman sa ba, ko tsoron anya ko mata za su samu gamsuwa da girman azzakarin nan nawa. Illar da tsoron ne yake mana shine yana sa mu ganin kamar ba za mu iya gamsar da matan mu ba, da kuma sawa mu kasa godewa Allah akan yadda ya halittar mu. Yadda za mu shawo kan tsoron nan shine mu sani cewa mata ba su damu da girman azzakari ba. Abin da suka fi damuwa da shi shine namiji san yadda zai sarrafa su da taba su yayin jima'i cikin kwarewa ta hanya mai gamsarwa. Amma still idan kana son ƙara girman azzakarinka zaka iya duba bidiyon nan bayan gama kallon wannan. Na 1, tsoron ɗaukar cuta. Wannan ga masu yin haramtaccen jima'i ne kadai. Domin dukkan namijin da yake yawan zinace-zinace yana yin su ne cikin tsoron kamuwa da cututtukan zamani. Illar da tsoron ne yake shine yana sa rashin kwanciyar hankali yayin jima'i da bayan jima'i. Maganin tsoron nan shine neman gafarar Allah da daina aikata haramtaccen jima'i. Abubuwa 5 din kenan. Amma ko ka san akwai abubuwa guda 8 da maza ke yi wanda ke jawo musu matsalolin jima'i? Domin dukkan matsalar maza ta saurin kawowa, rashin karfin gaba da infection, abubuwan da muka faɗa a bidiyon nan ne ke jawo su. Kuma dukkan maganin da za a sha ba zai aiki ba inda ba a daina su ba. Ko kuma kallo wa'annan bidiyoyin su kuma duk abubuwa ne game da jima'i da baka sani ba. Tabbas fa baka san su ba. Kuma ya kamata ka sani yanzu.